alaikum wa rahmatullah. Ga kayataccen gida ne shi ma wannan gashi dan shi ne layin sa mun ka buta nan shi ma layi ne za ku left ka koma ring road right ka koma titin Rijiyar Zaki sannan kuma nan ma layin gida ne ta kofar gida gashi nan ko ina an yi masa tayus lokin ne aka yi wa cikin driving din da shi samun kwana kan nan shi ne public toilet da shi ya dau tiles nan kuma daki gida ɗaya ne a cikin driving ga kofar kwano ga kofar ɗakin bari mu fara shiga wannan ɗakin kai rindi wannan dai girman su daki ne manya dakuna daki ne da kuma wannan dole shi kuma ido amma kujo ventilation da rijiya a gurin za a zo a wanke wani nan mako ya muka dawo ɗaki ne babba shi ma ba shi shine halin gida gashi ne bayataccen falo